Rimi a dangare. Mutum maza shayi mai gayya mai aiki. Abdulaziz Yari mu je zuwa jirgin aiki. Masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri mai suna Alheri Gadon Bacci ne. Shiri ne da kan yi bita da bin diddigi wajen zakulo muku managartan ayyukan farin jakada alheri ya fi mugunta, wato Dr. Alhaji Sanata Abdulaziz Yari, inda za mu bitar tarihinsa amma fa a takaice. Hadarin sama sai kallo ginshiki uban tafiyar baba. An haifi Alhaji Dr. Abubakar Yari a garin Talatan Mafara da ke jihar Zamfara a shekarar 1967. Ya yi karatunsa na addini da kuma na zamani a tsakankanin 1973. Ya yi karatunsa na boko a College of Administration da ke garin Sokoto da kuma birnin Kebbi, inda ya amshi Certificate of Ordinary and Higher National Diploma in Secretarial Study tsakanin shekarun 1985 da kuma 1992. Haka kuma ya yi karatunsa a Usman Danfodiyo University Sokoto, ya yi Postgraduate Study. Dr. Abdulaziz Yari ya zama malamin makarantar firamare a Talatan Mafara a ma'aikatar LGEA. Haka kuma ya yi aiki a babban bankin First Bank da ke Sokoto, inda daga nan ne ya aji aiki ya mai da hankali wajen gudanar da sana'o'i a shekarun 1995. Dr. Abubakar Yari ya tsanduma harkokin siyasa, inda ya fara da jam'iyyar DPN, wato Democratic Party of Nigeria, wanda gaba ya zama ɗaya daga cikin jigajigan All People Party, wato APP, a shekarar 1998, wanda gaba ya ta koma ANPP. Dr. Abdulaziz Yari ya zama sakatare na jam'iyyar ANPP na jihar a shekarun 1999 zuwa shekarar 2003, wanda a ƙarƙashin jagorancin sani aka kafa gwamnatin Sanata Ahmad Sani Yarima. A wannan lokaci, duk da cewa akwai abokan hamayya masu ƙarfi da suka fito takarar neman kujerar gwamnatin a wannan lokaci, a shekarar 2003 Dr. Abdulaziz Yari ya shugabanci jam'iyyar All Nigerian People Party, wato ANPP, da ya yi fito na fito da gwamnatin tarayya, domin a wannan lokacin gwamnatin PDP ce ke jagorantar kasar, amma bisa jajircewarsa Allah ya bada nasara aka sake kafa gwamnati a shekarun 2003 zuwa 2007. Dr. Abdulaziz Yari ya zama zababben dan majalisa mai wakiltar Mafara Anka a shekarar 2007 karkashin jam'iyyar ANPP, wanda a cikin majalisar dokokin ya jagoranci kwamitoci daban-daban. Haka kuma ya zama chairman na Local Government and Foreign Debt na majalisar dokokin a cikin shekarar 2011. Dr. Abdulaziz Yari ya zama zababben gwamnan farar hula na uku a jihar Zamfara karkashin jam'iyyar ANPP, inda kuma aka sake zabensa a karo na biyu a shekarar 2015 saboda kyakkyawan jagoranci da mulki na gari. Daga cikin kwarewarsa a cikin siyasa ne yasa ya samu sarautar Shattiman Zamfara. Haka kuma yasa ya zama gwamnonin Najeriya mai jihohi 36, wanda dukkan local government areas da muke da su a fadin kasar nan haɗi da gwamnatin tarayya suka zama karkashin jagorancinsa. Yana daga cikin kwarewarsa a siyasance, jihar Zamfara ta zama jihar da aka yanke ma jam'iyyar APC cibiya, ma'ana dai ana aka kirkiri jam'iyyar, wanda a lokacin kowane gwamna yake tsoron amsar hakan saboda tsoron da ake da shi na gwamnatin PDP da ke mulki a lokacin, a inda aka haɗe jam'iyyun ACN, CPC da ANPP suka ba da jam'iyyar APC mai mulki a yanzu. Masu kallo da sauraro, a nan za mu dakata a cikin wannan shiri. Idan Allah ya kai mu a shiri na gaba, za mu tashi daga inda muka tsaya. A madadin waɗanda suka yi kara kaina wurin tabbatuwar wannan shiri, nake cewa bisalam. Hadarin sama sai kallo baba, sai kallo baba, sai ya bullo baba, ya bullo. Yanzu sa'an mun samu baba, kwararo kwararo, zance na ba ƙarya ne ba, kowa ya gano.